ki ji labarina, ƙauna ce ta saka raina ke kuna. Tunda kina a zuciyata, kin zama yar gata, taho garin zan miki gata, kice na cewa yar gata. A zuciyata na saki, ni zan yi komai a kanki, ko da a fili na yaƙi, zan kare komai a kanki, komai zanayi a kanki. A zuciya kin musirata, ki taimaka na yi musirata, kamar kulawa mai tsafta, masoyiya ta yar gata, a kanki ni ba na dimauta, fatan makeci yar gata, a kanki ni zan daga tuta, masoyiya ta mai tsafta, ki so ni sokar na wahalta. Habibiya Fatima ta so, sanki ya shige zuciya. Fatima ta so, a cikin yan mata ke ce gimbiya. Fatima ta so, mai kyawu na fuskawa ne baturiya. Fati a zuciya ta ke ce sarauniya. Fati kyakkyawa ke ce tauraruwa. Fati wallahi ke ce tauraruwa, a zuciya kin wuce gimbiya, matsogarin baki a shariya. Yan mata mai kyau na kwalliya, wallahi ta iya tafiya, kwalliya sai an kwaikwaya, ni sarki ke kusa rauniya, yan mata baki a shariya. Zuciyata ke ce a barin duba, barin ciki na kun bake waza na kalla, bari idanu ke ce da hasken kabulla, kyawu gare ki kin yi wa 'yan mata illa, barin idanu shine ko ya sa su juya. Fatan matawa ga kyawu ga tarbiya, mai kyau na hankali Fatima ba a shariya, kin fi mata Fatima sarauniya. Nai azanci na yi yabo na doka tambari na, Fatima ta ke na bida na yo wa tambari na, tallafa ki gane kice ga Yusuf ta gwani na, zuciya na baki ke ce dai a bar yabo na. Yusuf ta mai waka yau na duka tambari na.